بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله القائل: إن من البيان لسحرًا وإن من الشعر لحكمة. اللهم نرزقنا الحكمة وفصل الخطاب. ما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم Laraba 25 ga watan Zulqa'ada 1447, wacce ce daidai da 13 ga watan Mi 2026 a wannan masallaci mai albarka wanda aka fi sani da masallacin Miyatti Allah Rigasa Kaduna. Kamar yadda aka sani, mun taru a nan ne domin gabatar da muhadara domin taya ɗan uwa a Ustaz Salim Khamis Shu'aib tare da amaryarsa Maryam Tijjani ko? Maryam Tijjani, inda aka shirya muhadara a wannan zone na zone 4 ƙarƙashin jam'iyyatu tatwir madaris islamiyya Rigasa, inda a yanzu haka muna zone 4 ne, inda malamai za su gabatar da karatuttuka a ɓangarori daban-daban. Za mu yi karatu a ɓangaren abin da ya shafi aƙida, ɓangaren ibada da ɓangaren mu'amalat wanda ya ƙunshi tarbiyya. A yanzu haka muna tare da babban malaminmu Sheikh Malam Awwal, wanda tun ɗazu muke tare da shi, kuma shi in Allah yadda za mu gabatar kafin sauran malamai su ƙaraso, wanda shi ne zai fara gabatar mana da muhadara a wannan guri mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mishi albarka, kuma mu kuma ya ba mu jimurin saurari. Ina kira zuwa ga ɗalibai, ‘yan uwana ɗalibai, kowa ya samu takarda da fensir ɗin shi ko bayro, domin abin da malam ya zo mana da shi na gwalagwalai, kai ƙoƙari abin da yake na fa'ida ka rubuta shi. Ta yi ƙila malam a ƙarshen muhadara zai yi wa ‘yan tambayoyi, ko kuma abin da baka gane ba kana so ka gane ka ƙara samun bayani a kan shi, kana iya yin tambaya. To kaga idan baka rubuta ba, kila abubuwan da ka rike ba lalle ka iya haddace su gaba ɗaya ba a zama guda. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sanya ma shi ango da amaryarsa albarka a cikin wannan aure da ke gabata insha Allah gobe. A ranar Juma'a, na ce gobe ko ranar Juma'a insha Allah. Muna roƙon Allah ya sanya musu albarka, ya ba su zaman lafiya, ya ba su zuri'a tayyiba. To yanzu zan mika abin magana zuwa ga malam faltatafaddal mashkuran ma'jura. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا.
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. cikin hikimar Allah a wannan safiya ta 25 ga watan Zulqa'ada hijira Annabi sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447 wanda ya daidai da 13 ga watan 5 watan Mai miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam in sahha zalika shekara 2026. Ga mu a wannan masallaci na miyatta Allah, masallaci mai tsohon tarihi ga mu a cikin zone 4 na jam'iyyati tatwir al-madaris al-islamiyya, wanda munasaba ta auren ɗaya daga cikin ƴan uwa da za a yi Allah subhanahu ta'ala ya kai mu jibi. Wannan yasa aka shirya wannan muhadara domin a tunatar da juna alqur'ani da hadisi da kuma zantuttukan magabata na kwarai, sannan tare da addu'o'i. Ba mu san bakin kowa ba anan, domin duk sanda aka bude baki aka ce Allah ya sanya albarka, ba mu san bakin kowa anan ba. Wannan zai ce amin, wannan za ta ce amin. Shi yasa daga cikin amfanin idan za a yi aure a irin wannan taruwan, ba wai a je a yi kiɗe-kiɗe ba. To alhamdulillah wannan taro ne domin taya ɗan uwa Malam Salim Khamis aure, murna na aure tare da amaryarsa Malama Maryam waye ne? Something akwai Tijjani a cikin katin in ban manta ba. To muna fatan Allah subhanahu wataala ya sanya albarka a cikin wannan aure da za a yi. Wannan bawan Allah Malam Salim Khamis watan yana cikin mutanen da nake alfahari da su a cikin Kaduna kwarai da gaske sosai. Dan zan iya cewa yana da gaske wanda kullum suna na a cikin rayuwata, suna cikin araina, ko da ba mu haɗu ba ina tunawa da su saboda alkhairansu da kuma nutsuwansu da kuma kirkinsu da tasirin tarbiyyarsu. Malam Salim muna tare da shi tun wuraren 2004 ko 2005 abin da ya kama da haka. To muna fata Allah subhanahu ta'ala ya ƙara wa rayuwa albarka. Allah muke roƙo da sunayen shi tsarkaka wannan aure da za Allah subhanahu ta'ala ya sanya albarka a cikin sa. To insha Rahman wata muhadarar tamu a wannan safiya za ta ƙunshi abubuwa guda 2 ko 3, amma asalinsu wasiya ce ta Luqmanul Hakim, wasiyar Luqmanul Hakim. Muna jin Luqmanul Hakim wai suna cewa annabi Luqman, shi ba annabi bane, sai dai shi mutumin kirki ne daga cikin mutanen kirki da Allah subhanahu ta'ala yi su a bayan ƙasa. To akwai wasiyoyi guda 5 daga cikin wasiyoyi Luqmanul Hakim wanda su ne zan so in bibiyan mana domin ya zamto na tuna mana, na san an sani amma zan tuna mana. Fadin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratul Luqman aya ta 14 zuwa aya ta 19. A aya ta farko Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana cewa Luqmanul Hakim daga aya ta 13 nake so in ce zuwa aya ta 19. Allah ya nuna mana cewa Luqmanul Hakim yayi wa ɗansa wasiya, yana mai masa wa'azi, yake cewa ya kai ɗana kada kai shirka. Ba babban matsala a cikin rayuwar musulmi a yau shine a ce yayi shirka. Shirka shine abu na farko wanda hatta annabawan Allah idan suka zo su shi suke fara yaƙa. Shi sa dukkan annabawan Allah idan suka zo suna fara cewa ne a bauta wa Allah shi kaɗai. In ko mutum ya samu dacewa da jurewa wurin bauta wa Allah shi kaɗai, to ana sa ran cewa sauran ayyukan shi za su iya yin kyawu. To Allah subhanahu wa ta'ala yana so a bauta masa shi kaɗai, kakkai shirka kake shirka.
to yau mun shigo zamanin da shirka yayi yawa, shirka yayi yawa, kuma sannan shirka ayi wayi gari yanzu ana yin modernizing ɗinta, ma'ana ana sabanta ta ko kuma ana ainihin mata wani kwaskwarima wanda mutum zai kasa gane ina ka dosa. Abin da muka sani a da shine watan ɗaura laya, ɗaura guru da sauran makamantansu, amma yanzu an zo yanzu an yi modernizing ɗin abubuwan, an zo an yi update ɗinsu, an caccanza su. Shine akwai zobe, akwai awarwaro, akwai azurfa, akwai kaza. Wannan shi ma duk shirka ne. Za ku ce akwai zoben arziki. Idan kika sa wannan zoben, Allah zai ringa bankaɗo miki arziki, Allah zai ringa bankaɗo ma arziki. In ka sa wannan zoben, za ka samu biyan bukata. In kika sa wannan zoben, za ki samu biyan bukata. In kika sa wannan zoben, samari za su ringa rububinki. Macen kwara za a ce samari suna rububin ta yan samu matsala. Ai da aka samu kwara ɗaya tallin tal, to shikenan sai ki roƙi Allah, Allah ya tabbatar da alkhairi. Amma ba zai taɓa yiwuwa ba a ce wai ke kina neman kai ki farin jini, ki je ki samo zoben ki saka. Duk inda kika ba samari sai ta miki magana, ai wannan musiba ne, ya zama musiba gare ki. Ya zama musiba, ya zama bala'i a gare ki. Domin dole a cikin zugan da za su ringa taya ki, dole sai an samu wanda yake ba mene ba na kirki ba. To ko idan aka samu wanda ba na kirki ba, shaidan zai iya yin tasiri a zuciyarki. Don musamman mata ba su da wahala an karyo da zuciyarsu. Ba wahala an karyo da zuciyarta. Wata kawai akan ka riga dan sai mata faran naira 50, faran 100 ta fara maka I love you. Tana son ka. An tashi break a makarantar boko ko Islamiyya, ke ba ta fara na 100. Kai har na 100 Ahmadu, ba ta na 100. Shikenan. In sun haɗu a shago kuma in ta zo siyan abu, sai ce, nawa ne kuɗin wannan? Oke, kuɗinta 1000 ne, mamakta ce ba ta aiko ta. 1000 ne kuɗinta. Ki je kai wuce, ta yan bada kuɗi, ko ki je ki amfani da shi. Malam cire kuɗin har da wannan sa gaba ɗaya ka cire, sai miƙa yake mu a cire. Duk wa'innan musibobin suna ta faruwa. To, ana cikin wannan musibar kuma ina ke ina sa zobe. Da ka ƴan uwa shirka bala'i ne, shine haɗa Allah da wani. Ki yi imani da wani abu bacin Allah, wannan shirka ne. Ki yadda wani zai iya miki maganin wata matsala bacin Allah. Kuma musulmi ba zai taɓa yiwa ba, dole a cikin rayuwa akwai jarabawa. Allah ne da kanshi yake cewa ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات سألته وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. kun ga kenan wannan musulunci ya nuna mana cewa akwai jarabawa, Qur'ani ya nuna mana cewa akwai jarabawa. Babu yadda za a ce mutum wai ya imani, ahsiban nasu an yaqulu amanna hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablikum, ba zai taɓa yiwa ba. Dole akwai jarabawa, rayuwa jarabawa ce. Da haka idan jarabawa ta zo, sunna ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta karantar da mu yadda za a menene, yadda za a roki Allah akan wannan jarabawa. Shine idan jarabawa ta zo a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ko kuma ce Allahu ba'dini fi musibati wa aklif li khairan minha. Mutum ya karanta yi addu'a. Akwai jarabawa a cikin rayuwa. Ba zai yi bane ka ce wai kai ba za a jarabce ka ba. Domin daga lokacin da mutum ya fara tunanin cewa shi ba za a jarabce shi ba, to fa idan ba Allah ya tausaya masa ba, imaninsa zai raurawa, imaninsa yana iya samun matsala. Allah subhanahu wataala ka tsare mana imaninmu don tsarkin sunayenka ya Allah. Sannan abu na gaba, mu sani cewa shirka zalunci ne mai girma. Shi sai ya ce masa inna shirka, sai ya ce la zulmun azim. Shirka zalunci ne mai girma. Shine ka ɗauki
haƙƙin wani ka baima wani, wanda ya zama menene? Ya zama menene? Ba tare da ni. Ka ɗauki haƙƙin wani ka ba wani, ya zama menene? Ya zama zalunci. Ya zama zalunci. Yanzu a ƙwace kayanki sai a ba wani ko a ba wata, an zalunce ki ko ba zalunce ki ba? To yanzu Allah ne ya cancanci a bauta masa wahdahu la sharika lahu. Sai aka ɗauki bauta, aka ɗauki wani abu na imani, aka ɗauki wani abu na wanda matsayin Allah ne, sai aka bai wani. An yi zalunci. Shi sa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin, sai Allah ce ulaika lahumul amnu, sai ce hum muhtadun. Allah ce alladhina amanu, su ne wanda suka yi imani, wa lam yalbisu imanahum, bas cuɗanya imaninsu bi zulmin ai bi shirki, bas cuɗanya imaninsu da shirka ba. Allah subhanahu wa ta'ala ce to wa'annan ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Wa'annan ko gobe alkiyama, tun daga duniya zuwa gobe alkiyama suna cikin zaman lafiya, suna cikin aminci. Wa'annan su ne amintattu, kuma su ne suka kama hanyar shari'a. Allah ka amintar da mu, ka ɗora mu akan shari'a don tsarkin sunayenka. Abu na biyu, Luqmanul Hakim yake gaya wa ɗansa a cikin wasiyoyinsa, yake cewa ya bunayya, yace ya kai ɗana, yake cewa wa in jahadaka kai ala an tushrika bi ma laysa laka bi ilmun fala tuṭihuma. Wannan duk a cikin karkashin maganar shirka ne. Na biyu sai ce ya bunayya innaha in taku mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samawati aw fil ardi ya'ti biha Allah. Da za ka yi shirka ko ka aikata wani laifi ko wani abu da Allah baya so, komi kankantarsa daidai da ƙwayan komayya, Allah subhanahu wa ta'ala ya'ti biha Allah. Allah zai zo da wannan gobe alkiyama. Kada ki ce kin yi wani abu a ɓoye ba wanda ya ganki, kada ka ce ka yi wani abu a ɓoye babu wanda ya ganka. Allah yana kallon ka. Wata rana wani malami yana so ya jarabta ɗaliban shi, ya ga cewa shin wayannan ɗaliban sun fahimci tauhidi ko ba su fahimci tauhidi ba. Sai ya raba musu kaji, sai ya ce kowa zai je yanka kazan nan, amma kar ya bari kowa ya gan shi. Sanda zai yanka kazan nan, kar ya bari kowa ya gansa. Shikenan sai aka ba wani ƙaramin yaro a cikinsu. Sai daga cikin manya suka ce, yaushe za a ba ƙaramin yaro? Kai malam ma ba laƙanin yake so yi ba. Ta wannan yaron me zai iya yi? Wannan shirme zai yi. Malamin da ya ce ku kyale shi. Gobe ta yi, kowa ya kawo kazar shi a yanke, amma wannan yaron ya taho da ita bai yanka ba. Sai su wa'annan manyan suka ce ka gani ko? Jiya da muke magana, ya za a yi malami ba ƙaramin yaro? Yanzu in laƙanin ma yanzu ya lalata laƙanin. An ce kowa ya yanka bai yanka ba. Shi kenan sai malami ya ce, kai yaro, ya aka yi kowa ya yanko, kai baka yanko ba. Sai ta ana gafarta malam, cewa an ka yi, idan mutum zai yanka, ya tabbatar da ba wanda yake ganinsa. Ya ce malam na shiga ɗaki na rufe ƙofa, na ji ban gamsu ba, na cikin daji, na kalli gabas yamma kudu arewa, sai na ce kai, to ai malam ya ce ba a son kowa ya gani. Sai ce to amma kuma bai ce ban da Allah ba, to kenan Allah ma ya shigo ciki. Saboda sai na fasa yanka. Sai malam ya ce to wannan yaron shine ya ci wannan jarabawa, domin yaron ya yadda cewa Allahu is sama. Ya yadda tauhidi irin na Ibrahim, alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin. Allah yana kallon ka. Kar ka ce yanzu kayi wani wuri za ka yi wani abu, Allah yana kallon ka, Allah yana kallon ki. Kada ki ce wai ai kaza kaza, Allah na kallon ka, Allah na kallon ki. Abin da ake bukata da mutum shine ittaqillah haythu ma kunta. Ka ji tsoron Allah a duk inda kake. Duk inda ka shiga ka ji tsoron Allah.
duk inda kika shiga ki ji tsoron Allah. A ko ina mutum yake ya ji tsoron Allah. Ina yawan buga misali da wani abu da ya faru da ni da wani abokina. Manzo sallallahu ya ce, ko da ka shiga wani wuri ka ji tsoron Allah. To abin da nake tunawa da shi shine wata rana a ƙasar Saudiya, a wata kasuwa da ake ce mata Top 10, muna tare da wani abokina Malam Bashir Tahir wanda ake mai lakabi da farin alaramma. Muna cikin kasuwar Top 10 muna sayayya, kawai sai muka ji ana gaishe mu. Wallahi juyawan da muka yi sai muka ga wa'yansu ɗalibanmu ne da suke nan rukunin hayin Malam Bello, mata suke gaishe mu. Sai nake cewa Malam Bashir, nace kaga yanzu inda wani abu ne muke yi anan, muna ganin cewa yanzu ba a Najeriya muke, mun zo ƙasar waje ne. Shikenan yanzu in muna tsammanin mu kaɗai muka zo, wa'yansu ma su ma sun zo. Wallahi muka ga ɗalibanmu ne 'yan nan hayin Malam Bello. Kawai muka je malam, sannan kuma malam ina wuni, ana gaishe mu a kasuwa a ƙasar Saudiya. Kun ga kenan da a ce muna wani abu ne wanda bai kamata ba, so muna gani yanzu mun zo inda ba a san mu ba. Kun ga daga cikin ma'anar faɗin manzo sallam, ittaqillaha haythu mene ma kunta. Duk inda kake ka ji tsoron Allah. Jama'a a ranar na ƙara gane ma'anan wannan hadisin da ba su ke cewa duk inda kake ka ji tsoron Allah, sai na ƙara ma'anan hadisin ya ƙara fito min. Yanzu ku duba a ce ƙasar Saudiya, mu da muke rayuwa a nan Rigasa, to za mu tunanin cewa ko da wai sun zo ƙasar Saudiya lalle ne mu haɗu da su, amma sai Allah ya haɗa mu da su a kasuwa. To da haka abin da ake buƙata da ke mace, musamman ku mata, wannan matsalar ta fi a gare ku. Kuna da ƙoƙarin karatu, kuma kuna da ƙoƙarin manta Allah. Ƙoƙarin karatu, kun fi maza ƙoƙarin karatu, kuma kun fi maza ƙoƙarin manta Allah. Yanzu ba mamaki a maganar nan da nake, za a iya samun wata a nan tana sanye da zobe, wanda zoben akwai ma'anan sa shi. Kin ga an samu matsala, ki cire shi. An samu matsala. In kika mutu a haka, wuta. Kina mutu a haka, wuta. In kina da wani awarwaro da kika sa shi da sunan wani abu, ki cire shi. Kin daura jigida ake ce mata kowai a kwankwason ki da sunan wani abu, ki cire shi. Kar ki jira sai an tashi a masallacin, a ki tsince shi yanzu. Kila yanzu ake mutuwa kafin ki bar masallaci. Wannan shine tauhidi, shine imani, shine abin da ake kira da ainihin aqida ta gari. Da haka Luqman Hakim yana cikin abubuwan da yake gaya wa ainihin ɗansa, wasu yadda yake masa, komai ƙanƙantar abu kada mutum ya raina shi. Malam Bahaushe ya ce ɗan hakin da ka raina shi zai menene, shi ya zoke lewancin ido, sai ya jaza mutum matsala. Yanzu aka yi ƙaramar shirka sai mutum ya dawwama a cikin wuta. Sannan har wa yau ɓangaren ku mata, yanzu wata idan ta tafi Malali, Badarawa, hayin banki, ko ta tsinci kanta a can Mando ana wani biki, in ka ga shigar da za ta yi, in ta gaishe ka a matsayinka na ustazin makarantarsu, ba za ka iya gane ta ba. Ko ta ce mu'allim ina wuni, waye fa malam ba gane ba, ni nawa da nake fasalu Abi Dawud. Wace ce? A ni ce wance wani. Amma anan za ta zo makaranta mutanaqiba, mutahajjiba. Kuma wannan ma bai ishe ta ba, sai ta dinga bin bango, ustaziya. Amma a can za ka same ta a wata unguwa, an kira mai asharalle, an kira mai kiɗa, ana kiɗa, tana tashi rawanta, ana girgiza kwankwaso. Hankalinta kwance, kuma ita ce jiya a makaranta da aka yi musabaka izu 60, ita ce ta ɗaya. Amma ita ce yau ta tafi garinsu, ana wani shamoliya na biki, ita ma ta shiga ciki, ita ma ta yi ƙauye dai, waye dai, nufe dai, waye wane ne, iyamure dai da sauransu. Ka ga mace da kayan maza, ka ga mace na sa wando has down. Na ga wata a lokacin bikin sallah ta wuce ta kayan layin gidanmu, ta yi ma wandonta has down.
ai an sounds down ko wandan ciki shi kadai zai rufe sama amma na saman za a zazzago shi wallahi ka ta wuce ku duba ku gani kuma abin da zai baka mamaki da za ka bincika ka samu a makarantar islamiyya su tafi kowa kwazo a islamiyya su tafi kowa kwazo kai an wayi gari a islamiyyar su tafi kowa iya rera alqur'ani Allah subhanahu wa ta'ala ƙara shiryatar da mu ka gyara zukatanmu don tsarkin sunayenka Lukman al-Hakim yake wa ɗansa wasiya ke cewa ya bunayya aqimis sala ya kai ɗana ka tsaye da sallah jama'a akwai batun tsaye da sallah maza na dawo kanku maza ana wasa da sallah yadda maza ke wasa da sallah mata ba sa wasa da sallah su mata matsalar da suka samu za su haɗa sallan azahar da la'asar da magariba da isha su matse ta su kuma maza duk sallar da ta wuce shi kawai ta wuce shi wani idan har azahar ta wuce shi a jami'i to shikenan kuma an ta wuce amma wata kuma za ta daure za ta zo ta da sallolin ko da ya faki bayawa sai lada haka za ta zo ta sallolinta jama'a kun ga sallah duk mai wasa da sallah ya mutu a haka yana cikin bala'i masala ke cewa bambancin mutum musulmi da wanda ba musulmi ba menene bambancin sallah tsakanin shirka da kafirci tarku mene tarku sala shi ne barin sallah yanzu a ce baka sallah ka ga yaro ya kai aji 6 amma ana sallah a masallaci yana buga kwallo a layi ana sallar juma'a amma ba zai je sallar juma'a ba kaga matan nan in ta shafa makeup ta kamar dan birin nan aka yi shafa ga mata fenti ba zahar ba da asar kar ta wanke makeup wai mai dan haukan dan ba za mu ce imani ba ita ce wanda ta da sallar azhar da la'asar kamar misalin karfe 12 wai saboda za a zana mata duk wanda ya salla lokacin ta bai ba shi da sallah yanzu da za mu tashi mai sallan azhar yanzu ba mu da sallah duk wanda ya sallah lokacin ta bai yi ba shi da sallah da kai sallah lokacin ta bai ba gwamma kai sallah a makare daga za ku samu wata karfe 12 sai ta haɗa sallah azhar da al'asar sai ji a shafa mata meko saboda su ne yan gaba su ne kirjin biki na amarya su ne yan matan amarya duk wanda yana faruwa gashi dai yanzu idan aka gan ku haka sai kaga abin kaman ƴan uwan sahabbai jikokin sahabbai tattaɓa kunnu sahabbai amma yanzu haka Allah ka ƙara shirye da mu ba za a rasa wacce yanzu haka ba gobe alhamis za ka iya samun ta a wurin ƙauye da a wani bikin gidajen ƴan uwansu za a iya samun ta tana cikin masu rawa za a iya samun ta cewa da za su sa kayan fulani ta dinga yawo a layi babu hijabi a islamiyya su ne ƴan wamalan sharri ƴan wamalan kage Allah muna roƙonka Allah ƙara shiryatar da mu ba da ma mana ya ce wance zo da Allah wancan kwanukan da aka ci abinci da su da Allah ga suna bakin kofar office da Allah ki je ki dan taimaka da Allah ki wanke mana sai ni zai shaf ta wanko gobe ma shaf in aka sa ta wanko to da zarar fa aka yi na uku na hudu sai farta wakilin malama na sawanci shi ɗalibi kuma yana da wani kwarci ɗalibi idan yana malami abin da yake so za ga malami ya manne ma wannan ɗalibin ba da suna nake ga muku ganin Malam Salim ba Malam Salim sanda yana makaranta har kuɗi na sha bashi ajiya saboda tsaban yadda da shi da nayi da shakuwa da shi har kuɗi sai in bashi ajiya sai kuɗi su sama da wata ɗaya a hannun shi kaga inda mace ne a lokacin za ta kai Malam Awwal yana son Salim sai shi haka da ko ba haka ba to shi kuma malami yana da wannan ɗabi'ar idan ya gamsu da ɗalibi sawa'un namiji ko mace to yakan so ya bashi wani aiki ko wani amana ta shi
to amma a haka za ka samu sai ga irin wa'annan da suke zuwa suke wancan tabarin kauye da sauransu irin suna ga sun fi ba malamai ciwon kai a makaranta za su ba malami ciwon kai a makaranta wurin sallah ana kokarin a koyar da sallah a kula da sallah domin sallar ne ita ce tana anil fahsha'i wal munkar amma samu an ce wannan malamin ya tsaya bangaren mata sai ga a ƙarshe sai an samu waɗansu daga cikin ɗalibai sun ga cewa abin da ma wani ma aka turo shi in dai muna sallar nan kawai ta kallon me yake ba dama ke ruku'i ya ta kallon bayan ki da ki sujuda ya ta kallon ki to ya aka yi wanda ya ruku'i ya gano ana kallon shi kuma da hijabi ya aka yi wanda ce sujuda ta gano ana kallon ta sa goshinta a ƙasa amma kuma za ta iya zuwa wurin gaban makiɗi daga ita sai wando da riga ta tashe tana rawa kaga har makiɗan suna masa barazana in bata tashe ba za su turo mata aljanu akwai makiɗan ga suna haka za mu turo miki aljanu ina uwa amarya in bata fito ba za mu turo aljanu su ɗauke ta sai ga uwar amarya ta tawo tibi tare ita ma ta shiga cikin tabara Allah subhanahu wa ta'ala shiryatar da mu da haka ƴan wani daga cikin abin da Luqman Hakim yake ga ɗansa shine tsaye da sallah kulawa da sallah ƴan maza a dinga kulawa da sallah baya dacewa a matsayinka na ɗalibin ilimi wanda ake sa ran cewa gobe za a yi alfahari da kai a ce ka dinga wasa da sallah wannan ba daidai bane ana buƙatan a ce ya zamto cewa a kowane lokaci da ka ji an kira sallah an ce hayya ala salah hayya ala falah to ka aje duk abin da kake ka zo kai sallah wannan shine karantarwar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ku duba gani fa makaho ma ba daga mai kafa ba akan batun sallah makaho ne zai ce ya rasulullah ni makaho ne wanda dan jagora ya kan kawo uzurin shi manzo Allah ya karba uzurin har ya tawo manzo sallallahu alaihi wasallam kai ku ce ya dawo da ya dawo sai manzo sallallahu alaihi masa kana jin kiran sallah ce ina ji sai ce to ka zo masallaci domin idan har ka ji an ce hayya ala salah hayya ala falah ka goyi nan guda biyu wannan ibarori guda biyu ina mai tabbatar muku duk wanda ya ji wa'annan daga cikin kalmomi na kiran sallah bai zo masallaci ba ya samu matsala ku ba mata wajibi ne a gare ku lokacin sallah na yi ku yi kokari ko menene ku aje duk aikin da kuke ku zo ku yi sallah wannan ba ɗabi'a ba ce na ɗalibar ilimi mutuniyar kirki a wayi gari a ce wai sallar azhar sai karfe 5 za ta haɗa azhar da la'asar ta make su sai karfe 9 za ta haɗa magariba da isha'i wata ba ta sallar asuba sai ta yi wanka tukuna zo islamiyyar safe ko za ta je makarantar boko sannan za ta haɗa da alwalarta sai sallar asuba sannan sai nufin ta wuce makarantar boko ko makarantar islamiyya kun ga wannan ba karamin tabewa bane Allah subhanahu wataala ka shiryatar da mu da aka sai ce wanha anil munkar kai wa'mur bil ma'ruf kai umri da kyakkyawa wanha anil munkar kuma kai hani daga mummuna daga cikin wasiyar Luqman al-Hakim zuwa ga ɗansa shine umarni da kyakkyawa hani daga mummuna kuma wannan yana daga cikin abubuwan da Allah subhanahu ta'ala ya yaba mu wannan al'umma ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam Allah ya yabi wannan al'umma da wani irin yabo wanda dukkan sauran al'ummomi manzon Allah bai musu irin wannan yabo ba Allah subhanahu ta'ala bai musu irin wannan yabo ba irin yaban da Allah ya yi wa al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah sai da ya yabi al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam har wurare 3 a cikin alqur'ani wuri na farko a Baqara sai wurare guda 2 suna cikin surata Ali Imran wuri na farko da ke cikin suratul Baqara shine inda Allah subhanahu ta'ala ke cewa wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan wannan yabo ne da Allah ya yi wa al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sannan kuma yabo guda biyu a cikin Ali Imran
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. A wuri na biyu sai Allah ce walitakum minkum ummatin yad'una ila al-khairi wa ya'muruna bil ma'ruf. Kenan al'umman annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abinda aka san su da shi, abinda suka shahara shine umarni da kyakkyawa sannan hani da mene mummuna. To wanda ke hani da mummuna sai kuma a wayi gari ya fada ciki, wannan ba karamin jarabawa ce. Allah ka tsare mu dan tsarkin sunayenka, Allah ka tsare mana imanin mu dan tsarkin sunayenka. Da haka sai ya ce masa wasbir ala ma asabak, ka yi haƙuri akan abin da kuma ya same ka, don ba zai taɓa yiwa ba kai ta zama ba wani abu da zai same ka. A'a, dole sai an wayi gari akwai wani abu da zai same ka na jin daɗi ko kuma na rashin menene jin daɗi. Wannan tsarin rayuwa ne. Malam Bahaushe ya ce ba kullum ake kwana a gada ba, domin idan a gida kana kwana a kan katifa, to kila idan kai tafiya za ka yi kwana a gado. In kana kwana a gado a nan gida, in kai tafiya za ka kwana a katifa. Kai akwai gidan da in ka je akan kafet za ka kwana. Fulo kawai za su baka su dan taimaka maka da wani mayafi, kawai ka bi kan kafet ka kwanta. Kuma kila kai kwana 7 a garin ko a gidan. Ba kullum ake kwana a gado ba. Saboda abin da ake bukata da mu shine wasbir ala ma asaba. Kowa ya haƙuri akan abin da ya same shi. Ba zai yiwu ba ka zauna haka nan, sai ya zamto akwai waɗansu abubuwa da za su ringa samuwa a gare ka na ainihin rashin jin daɗi domin a jarabci imaninka. Allah muna roƙonka da sunayen ka tsarkaka, Allah ka ƙara jaddada imani a cikin zukatanmu. Sai ya ce inna zalika min azmi al-umur. sai ya zo wasiya ta gaba ya ce wala tusair khaddaka lin-nasi wala tamshi fil ardi marha. Ladabi a tafiya, mu'amala cikin mutane, wajibi ne ya zamto ka iya mu'amala da mutane, ki iya mu'amala da mutane. Yanzu an wayi gari, zau ga bayani na ina ta karkata na zuwa ga mu ɗaliban ilimi. Abin da ake bukata da mu shine kullum idan muka zo muna karatu, mu dinga yin karatun ne akan karan kanmu, mu daina kallon wasu. Mu yanzu ya za mu gyara, ya za mu gyara. Yanzu misali sai ga ustazu yayi kiliya da ustazu babu sallama tsakaninsu, kuma ni ina ga hadisin da ya zo yana magana ne akan cewa za ka yi sallama ga duk musulmi ka da shi, wanda ka sani da wanda mene baka sani ba. To yanzu ustazu zai iya wucewa ya ga wasu ustazai a gefen makarantar fajar, kawai sai wuce, ba zai cewa ba assalamu alaikum ba. Wannan kuskure ne fa a cikin al'umman nan tamu. Kuma ga shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa yi awala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum. Me yace abshu salama menene? To din Allah muna watsa wannan sallama a tsakaninmu. Yanzu ustazu ba zai ma ustazu sallama ba sai ustazin da ya sani, kuma ko da ya san shi sai ustazin da ya san cewa suna mu'amala, kuma ko da ustazin ne da ya sani ma suna mu'amala sai ustazin da ya zamto malamin su daya, ma'ana suna karatu a ƙarƙashin malami daya. Wannan yana cikin lalacewar da muka yi a cikin wannan zamani. Mun lalace, sai dai Allah ka shiryar da mu. Imam Shafi'i, Ahmad bin Hanbal, Abu Hanifa, kowa mazhabar shi daban, amma dukkansu suna girmama junansu. Dukkansu gaba ɗaya suna girmama junansu. Kuma bari gaya muku, hatta malaman hadisi, Imam Bukhari, Imam Zuhri waye da sauransu, kowanne zaka samu akwai wani ɗan abu a tsakaninsu, amma suna girmama junansu. Amma mu yanzu ɗaliban ilimi na wannan zamani, al'amarin fa sai dai a ce Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryatar da mu. Sai da mu ce Allah kawai shiryatar da mu. Wannan ba ruwan shi da wannan, wannan ba ruwan shi da wannan, wannan ai makarantar, ai malamin makarantar suwa ne da sauransu. An wayi gari a cikin rigasan nan, a wannan garin rigasa din, wuraren 95
95 ba zan manta ba, wuraren 95 94 abin da ya zuwa 96. Wannan masallacin yana cikin masallatan da ake tara mu ake yin muhadarori. Wannan yasa duk malaman da suke karantar da mu a wannan lokacin da waɗanda suke cikin makarantu a cikin garin Rigasa, ko da ba mu iya gane malamin makaranta kaza bane, to muna ganin shi a wurin muhadara mun san shi, in mun gan shi muna girmama shi zamu gaishe da shi. To ɗaliban yanzu in dai ba malamin su bane ba ruwan su sai malamin su. Yanzu akwai malaman da ni nan da nake magana hanifin ba saba koya min ba, amma alaƙar su da malumman mu a wannan zamani da kuma tara mu da ake muhadara irin wannan da ake, an yi ta tun wuraren 94-95 irin wannan muhadarar, haka zo a shirya 'yan makarantu su zo. To duk wa'annan abubuwan da aka ringa a wannan lokacin, ina mai tabbatar muku malaman sai ya zamto duk inda muka ga wani malami ko ba na makarantar mu bane, in dai muna ganin shi a wurin muhadara, ina mai tabbatar muku to muna jin tsoron yin wani abu wanda bai kamata ba. In muka gan shi da sauri muke mu je mu gaishe da shi, muna neman albarka a wurinsa. To yanzu muhadara za ga ana yi ma yanzu malamai da suke zuwa wurin muhadarar su. Yanzu ala da yanzu na san makarantun da suka zo nan sun kai makarantu 5. To ina malaman makarantun suke? Ina malaman makarantun suke? Wannan yana da gaskiya abin da nake gawa malaman makarantu a wannan zamani shine wajibi ne duk inda za ku kai ɗalibanku a yi muhadara, ko ku gayyato wani malami ya shigo cikin makarantar ku yi muhadara, wajibi ne a samu malaman dukkansu suna wajen. Akwai sirrori guda 3 a ƙarƙashin wannan. Ya zamto ana wa ɗalibanku wa'azi kuna wajen ku malamai, akwai sirri guda 3. Sirri na farko shine su wa'annan ɗaliban da wani malami ya zo yana musu karatu, akwai abin da zai gaya musu nono saƙo wanda ku a cikin karatuttuka da kuke musu ba a zo kan wannan gabar ba. Kuma idan kai malamin tana iya yiwa bincikenka bai zo kai ba, to yanzu ka sani, to yanzu ka tashi ka ji abin nan kamun dambaruwa ta shigo cikin makaranta. To amma idan muka so muhadara ba, kun ga yato wani malami, shi malamin ya yi research, kila researcher ne ma, mutum ne bai bincike, sai ya zagulo su ilmumuka, sai aka dawo ran asabar, sai ɗalibai suka fara tambayoyi, sai kwakwanin malamai su ringa bugawa. Duk da yanzu mun tsinci kanmu kuma wani yanayi, wai malami yanzu yana duk kunya ya ce bai sani ba. Wai malami yana duk kunya ya ce bai sani ba. Malami ne a cikin makaranta, zai ga wata kalma ta makale masa ya kasa gane fasarar, amma yana tukunya ya tambayi da Allah Malam Idris ya kawo da Allah me ma'anar wannan kalmar da Hausa me ya kamata a sa nan wurin. Sai ya kira wani a waje. Wannan abu ya taɓa faruwa, zai kai wurin shekara 20, wani muna tare da shi a cikin makaranta. Wai ga ni fa me ya kwanya tambaye ni, ya ce wane da Allah menene kaza, sai bai tambaye ni ba, an kusa shekara 20. Sai ya kira wani a waya. Da ya kira waccan a waya, kun san me ya faru? Da ya kira waccan a waya, sai waccan shi kuma sai ya kira ni, sai ce wani da Allah menene kaza, sai ya ce ai kaza ne kaza. Farko da ya ta kira ma haka, sai nuna mai cewa ina wani uzuri, sai ce da Allah wani ne yanzu, sai shi kuma bai san wannan da ya kira shi ba, kuma muna tare shi a cikin makaranta dai muna koyarwa ba. Sai na gaya masa, kaga ya wahalar da kai. Sai da ya bi ta network ya kona kudin shiga iska, can kuma shi ma yanzu ya sa wace ya kona kudin shiga iska, aka kira ni gani a cikin makaranta, amma kuma bai tambaya ba. Wannan shi ne tambaro da muka shigo yanzu. Wani na jin kunya ya tambayi wani kaza, ya tambayi wani me mana me fasaran kaza. Ko ɗalibin ka ne da karantar da jiya shekaran jiya, za ka iya tambayan shi ka ce mai wane menene kaza, kuma kai ka koya mai fa, amma abin zai iya shige maka saboda abin na da yawa. Musamman kuma fassara kalma da Hausa wani lokaci wahala gare ta wani lokaci, sai ga Hausa ta kwace maka, amma sai ga a ƙarshe sai ga gaba ɗaya duk irin wannan gaba ɗaya mun zo mun rasa. To haka idan malami ana muhadara wa ɗalibansa ko suka gayyaci wani malami, ka zauna a wurin kila za a iya samu wannan abin. Na biyu, idan malamin zai kauce hanya ya sa wa ɗalibanku wata fahimta ko ya je masu wata aƙida ko ya sa su cikin wani abu wanda akwai gargada, to ganin idanka ba zai yadda ya shigo da abin ba saboda kai yanzu kana wurin. To amma kun zo kai an yi bakon malami kun tura mai yara kun shirya ku kuma office,
shi kenan sai ya samu su wasu aƙidoji ba ku sani ba. A cikin rigasan nan an sha samun irin wannan matsalolin. Za a kawai wani bako ya zo kawai sai a bashi ɗaliban aji 5 da 6 haɗa su, sai kawai malaman su je cikin aji kawai zauna. Akwai wani da aka yi shi a cikin rigasan nan ya ta shigowa ya je wannan makaranta ya je wannan makaranta, in ya shigo ya ce ke kina da aljanu, ke ma kina da aljanu, ke kina da aljanu, haka ya ringa haɗa fitintunu a cikin makarantu. To kuna ganin da a ce malamin su sai Malam Idris ya kawada sai ya gayyato ni makarantar shi, idan ina da wannan ra'ayin yana zaune a ruku, kuna ganin zan kalli arabi sai ce ke tana aljanu, zan iya? Amma tunda Malam Idris ya tafi ya bani, saboda haka shikenan sai abin da ni. To wannan shine na biyu daga cikin sirri, idan ana wa ɗaliban ku muhadara ko gayyato wani malami, malamai duk su zo zauna a wurin, domin ganin idan ku malamin ba zai sauka kan shoulder ba ya canza wa ɗaliban ku wata tafiya ba. Ya ga ma yana iya cewa kai ai da ku ɗaliban mu ne a makaranta wuri kaza, ai da kun hayi. Za ku samu akwai malamin da za a gayyace shi ko ya zo kayan ziyara sai ya zamto, saboda amana ba irin ta da bace. Malami zai zo ka bashi yan aji 6, in ya shiga aji doge da shi muna da sira ne, in ya fara karanta sira kun san shi ba kokomi na shi yana da daɗin gani da ji, sai ɗalibai su ce kai akwai daɗi, sai ce tab ai dan ma ba makarantar mu kuke ba, ai zai makarantar mu duk wannan sira ma yan aji ka zo shikenan daga ne su fara kallon malaman jahilai ne. Ce kai da makarantar nan banda makarantar nan ta yi nisa da can zauce a cire ni. To ashe daga wani ɗalibi ga an tumbuke shi an mai shi dan wata makaranta mai nisa, malamin ne ya zo ya mai gazul fikiri, yau zai lalata kwakwalwar shi, kuma laifin malaman ne domin sun tura malamin sun koma ofis, ko kuma sun turo ɗaliban sun wuce harkar su ko sun zauna a makaranta. Dole ne mu san wa'innan abubuwa din. Sannan abu na uku daga cikin sirrin malamai su zauna a wurin ɗalibansu a lokacin da ake wani abu, shi ma ɗin girmama malami ne, sannan kuma ɗaliban za su samu natsuwa. Domin rashin, idan yaro yana zaune a wuri babu ainihin malamin da ya koyar da shi, kun san me zai faru? Kun san me zai faru? Za a samu rashin kirki sai wanda Allah ya tsallakar. Ai kamar masallaci ne, duk rikita-rikita da ke faruwa a masallaci, ina mai tabbatar muku da a ce iyayen yaran suke cikin masallaci, duk iyayensa suna cikin masallaci, Malam Idris kana ganin cewa za a riga samun matsala? Saboda ai yaro idan ya disturbing din masallata ya san baban shi yana ina ne, yana cikin masallaci, amma za ku iya samun yara 40 a cikin masallaci amma bai wuce guda 10 bane iyayen suke zuwa masallaci. Dole yaro ya fidirin da ya ga dama. To haka idan ana irin wa'annan muhadarat din, idan duk malaman makarantun suna wajen, idan wani ɗalibi ya yi shirin wani abu, to in ya ɗaga sai hango malamin shi sai da su, amma ɗalibi ne sai aka turo ɗalibai duk ba malamin su, da Allah kuna ganin za su natsu? To an girmama wanda aka gayyato, kaga wanda aka gayyato ba a girmama shi ba, ba a girmama shi ba. To saboda ka wannan daga cikin sirri guda uku na idan ana muhadara ko kuma idan kai bakon malami a cikin makarantunku, malaman su dinga zama, domin menene? Domin a samu mafita. Sannan Luqmanul Hakim yake gaya wa ɗansa, yake cewa ya kai ɗana, kada ka yi tafiya a ban ƙasa kana alfahari. Allah ka shiryar da mu. Ba a so mutum yana tafiya yana ɗagawa. Daga lokacin da kana tafiya kana ɗagawa, kina tafiya kina ɗagawa, to matsala ta zo ta faru, an samu matsala. Ba a so mutum kuma ya zamto mai alfahari. Kar mutum ya zamto mai alfahari a kowane fage, kar ka zama mai alfahari. Ba a so mutum ya zama mai alfahari, domin Allah subhanahu wataala baya son alfahari, baya son alfahari, domin kowane ɗan adam yana da wata daraja da Allah subhanahu wataala ya masa. Kowanne akwai wani daraja da Allah ya masa. Ai ba da wasa ba, Allah a cikin surati Isra'i ke cewa walaqad karramna bani wane Adam. To a ƙarshen wannan aya akwai sakonni masu yawa. Yanzu ɗaliban da suke cikin aji 6, akwai wanda ya fi kowa iya sira, akwai wanda ya fi kowa iya Qur'ani, akwai wanda ya fi kowa iya gane nahawu, akwai wanda ya fi kowa iya hadisi, akwai wanda, haka ne ko ba haka ba? Ba zai ba a ce ƴan aji 6 iya Qur'ani su duk iri ɗaya, iya hadisi su iri ɗaya, iya kaza fiqh su iri ɗaya, ba zai yi ba. Dole wani sai wani Allah ya bashi nasibi a can, wancan nasibi a can, wancan nasibi a can, ko ne da irin nasibin da Allah subhanahu wataala zai menene sai bashi.
kamar karatun Qur'ani ne. Akwai wanda Allah ya bashi zaƙin murya wurin karanta Alƙur'ani, amma kuma zaka samu wani shi kuma bai da zaƙin murya wurin karanta Qur'ani, amma ya fi mai wancan zaƙin muryar tadabburi a san da yake karanta Alƙur'ani. Akwai da samu muryar shi yana san kamar ana kaftu, kamar ana saro ice, amma yana karanta Qur'ani da tadabbur, kushu'i na bugun zuciyar shi. Wani kuma mai zaƙin murya ko ya mai da kamar wata waka ko yake. Sheikh Muhammad Salih Al-Utsaimin yake cewa wanda ya karanta Qur'ani tun daga Fatiha har zuwa Nasi bai yi tadabburi ba, gwamma wanda ya karanta Qur'ani aya ɗaya ya yi tadabburi ya fi wanda ya karanta daga Fatiha zuwa Nasi, in ji Sheikh Utsaimin. Ya ce domin tadabburi Allah subhanahu ta'ala yana son tadabbur. Shi sa Allah ya ce afala ya tadabbaru al-Qur'an, sai ce amala qulubi mene aqfalu. Tadabburi shine ke sawa zuciya ta ce. Kuma Hassan al-Basri Allah subhanahu ta'ala ya kara masa rahama, aka ce Hassan al-Basri idan yana karatun Al-Qur'ani mutane za ga hakuka su. Malamai suka ce duk sanda za ga wani yana karatun Qur'ani har karatun Qur'anin da yake yana sa mutane su kuka, aka ce to yana karanta Qur'ani tare da ainihin kai matuƙa wurin itiqan din karatun Qur'ani, yana tadabburi ya kai matuƙa wurin tadabburi, kuma akwai ikhlasi mai ƙarfi a cikin zuciyarsa. Kun ga akwai aiki akan mu, akwai aiki mai dimbin yawa. Wannan shine abin da ake bukata, zuciya ta gyaru. Allah subhanahu wataala ƙara gyara mana zukatanmu. To da kan mutum ya zamto mai alfahari, alfahari musiba ne, baya kai mutum zuwa gaci. Sannan yana daga cikin wasiyar Luqman al-Hakim ta ƙarshe, sai ya ce a cikin tafiyarka da za ka yi ya kai ɗana ya zamto kana tafiya a natse, sannan wurin magana ya zamto a cikin magana akwai ladabi. Wurin wudud min sautik ɗin nan akwai buƙatar tarbiyya ta magana. Fikihun da muke cirewa a nan shine wajibi ne duk wani ɗalibi ya iya magana tsakanin shi da malaminsa, tsakanin shi da iyayensa. Sheikh Muhammad Salih Al-Utsaimin a cikin Kitabul Ilm yake nuna mana cewa kar ka ce wa malam ka ce, ka ce malam kuka ce, malam ya ce, a wani bai daidai bane, malam suka ce, sai dai ka ce sheikh kamar yadda kuka ce. Haka idan mahaifinka ne, baba kamar yadda ɗazun kuka ce, mama kamar yadda ɗazun kuka ce, domin menene girmama iyaye. Sannan a lokacin da kake magana a gaban na gaba da kai, ko a karatu ko a shekaru, ana sai zamto akwai tarbiyya. Sanda yake magana da mahaifiyarki, karki yadda muryarki ya dinga sama da muryar mahaifiyarki. Sanda kake gaban malaminka, karka yadda muryarka ya dinga sama da na malaminka, balantana har akai ka yi jayayya zuwa ga malami. A cikin muqaddima ta littafin Sahih Muslim ana labarin watan wani wanda ainihin jarabawa ta afka masa wurin game da musu akan maganan Alqur'ani. Yana cikin wannan abin a ƙarshe fa har malamin ya ce a bai da shi gefe da, a ƙarshe ya koma gefe ɗaya kafin ka ce kobo, shi ma yana so a ƙarshe dai Allah subhanahu wataala ya jarabce sai ya tsinci kanshi a cikin wani abu da kuma Allah subhanahu wataala ya tsare mu. To da haka abin da ake bukata daga mutum ala ayyata halin, dole mutum ya iya magana. Dole mutum ya iya menene? Ya iya ainihin magana. Uwa uba kuma idan ana karanta hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka natsu. Idan muka je zamu ga Sheikh Abubakar Jabir Al-Jazairi a cikin Aishar tafasir a ƙarƙashin ayan la tarfa'u aswatukum fawqa sautin nabi, ya kawo ke cewa na daga cikin abin da malumma suke magana shine idan ana karatun hadisi kakka riga daga murya, domin daga murya kaman kana daga murya ne akan sautin annabi sallallahu alaihi wasallam. So haka duk lokacin da ake karatun hadisi ana so ka natsu, ana so ki natsu. Hadisi ya wuce wasa. Wanda daga cikin magabaci ya ce idan na ga malamin hadisi sai na ringa ji kamar na ga sahabi. Haka ya ce wallahi in na ga malamin hadisi sai na ga kamar na ga wani sahabin annabi. Haka nake ji a cikin rayuwata. To muna fatan Allah subhanahu wataala ya kara mana albarka. Wannan aure da zai Allah subhanahu wataala muke roƙo ya sanya albarka a cikin sa.
wa'inda suke nema haka daga cikin 'yan mata ba samu ba Allah ka azurta su mazaje na gari, Allah ya sa su ma na gari ne. Maza kuma Allah muna roƙon su ya haɗa su da mataye na gari, Allah ya sa su ma na gari ne. Wa'inda kuma suke cikin gidan aure ake samun dambaruwa, ake samun ɗan kunkuni da ɗan damuwa, Allah ka daidaita tsakaninsu na tsarkin sunayenka. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.